wanza aka mutun abinci sai aka mai da cokali what ai da baduka ba ta kenci da cokali kenta a sa hannu wallahi inda baduka da jiman dala idan ka samu da baduka wallahi ta zame ki wancan aikin da muka yi na baya ka sa Umar MJ yayi kudi what to insha Allah wannan ma na kawo shi gashi nan aboki na ne ya ce so yake kudi ko ta halin kaka ayyaji ko ta halin kaka so yake kudi to ga ka gashi na ga ya mushi aikin ka ba ba ja aikin ka bare kuwa shi sa ina san duk inda zan gita a ce wane ne kawai what a ce ni din ne haka yake so yawa ye kudi ko ta halin kaka bare kuwa An gaba zaka yi kudi ko ta halin kaka yawa amma fa akwai sharadi aikin kira da matakar wuya dan baka garin magani zan baka garin magani idan ka fata ka gama ce zaka boye kana ji zaka shafa idan ka mata magana ta maida maka zaka yi kudi zani amma fa idan bata maka magana ba akwai matsala ai babu matsalar da na gani da ta wuce ta talauci what idan an yi kudi muna tare kar a kuskura samu matsala idan an samu matsala babu ruwan mu da matsala ma ba nan babu tashi ku ba duri ku fita daga baya matsiyata ku shigo da baya ku shigo da baya
ƙaliyarku ta ku ta ka mai dauta karka ta ka mai dauta dabbu mun banka na so abin da ke tafa da kai na so abin da ke tafa da kai kana so ka ci zabe kana so ka ci zabe to amma fa akwai sharadi kaji ko tabbas ranar juma'a za ka fito a tsarara cikin gari kana yawo kana cewa ku zabe ni ku zabe ni ku zabe ni kaji ko kaji ko lalle muna so mu ci zabe to amma fa gaskiya boka akwai matsala what yanzu nan da zan fito sai da muka yi ta tabura muka yi hadaniya da mai daki na mutanen gari ba san mu suke ba kuma sannan kace zamu shiga in tafi in bi mazabu in yawo tsirara to gaskiya boka akwai matsala hakan ba zai yi ba gaskiya duk abin da Allahji boka ya fada zamu iya what kai ya za aikace zamu ka ci uwa kaniyanka ta ya za aikace zamu iya bayan ka riga ka san to kai za kai ko ni ba neman mulki kake ba Allahji in ka samu Allahji ai ci gaba ne wai kawai irin mara hankali ne ni zan yi tsirara ko kai ba za ku iya ba zamu iya to in ma za ku iya ku tashi in ba za ku iya ba tashi ku ba ni wuri gaskiya ba za ku iya ba zamu iya Allahji Ba za ku iya ba. Kin san mu ɗan takara ne mu zamu je mu shiga cikin al'umma kin san mu ɗan takara ne sai muna yi muna shiga al'umma duk da na san a gidan nan bai na ake yi ba ke wallahi Hajiya tsakanin ni da kai wallahi a gidan nan akwai rigima duk da na san yanzu a gidan da ma ana rigima to yaya in mu shiga al'umma kai solo biyo Allah ya tumaki Allah to solo biyo na can da kai ana munafunta ta a cikin gidan nan har da kai what to gobe ina so za ka rika no wani kuma ba duk da na san kai ma kana bayan Hajiya Allahji na so ka muji Hajiya to yanzu kana nufin kana tare da Hajiya kenan to ni Allahji ai ita ce uwar gidana ita ke bani abinci kudi kake ban kai Allahji ai yanzu ni kamar ke solo biyo za ka koma ku haɗe mu kai da Hajiya Allahji na ga wannan zan kada iya budurwa guga fito da tuka guga shafa wallahi kamar kai kudi ka gama Allah ka goga da kyau da Allah tayana da Allah bar sanan kara goga hanna hange ka a maka what me kudin garin mu muje cici ana miki magana tun daga nesa waka ji tsayar da ita ta tsaya ki daka ta ana miki magana tun daga nesa duniya an biyo ki tsaban mara mutum ke kin yi magana a gurin nan sai kin yi magana wallahi sai kin yi magana ai kin yi magana ke ga kudi muna hanga Allah sai kin yi magana a nan gurin yau what aboki na za su samu matsala fa hakuri ki mun magana baiwar Allah kin gani ko ana bude ido ana miki magana aboki na an samu matsala fa ha aboki na ka dai samu matsala what inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wala ka cuce ni hanga ka cuce ni Allah isa ban yafe ma ba wallahi yake matsiyaci